wannan yake cewa wane ne mahadi kuma yaushe ne zai bayyana? wannan lacca guda kenan. Yaya za a gane idan ya bayyana? Kaji ko lacca guda ce wannan ayi. Mahadi dai ɗaya ne daga cikin zurriya na alul bait, zurriyar gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi zai dace da sunan annabi, kuma sunan mahaifinsa zai dace da sunan mahaifin annabi. Irin yadda shugaban halitta sunansa Muhammad ibn Abdullah, shi ma mahadi da zai zo a ƙarshen zamani sunansa Muhammad ibn Abdullah. An gane ku? Wato yana daga cikin alul bait, zurriyar gidan annabi, kuma al'alawi ne al-Fatimi kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa. Zuwansa ɗaya ce daga cikin manyan alamomi na tashin kiyama. Kuma idan ba ku manta ba, malamai suna kasa alamomin tashin kiyama kashi biyu, akwai manya akwai ƙanana. Dukkan alamar da take kafin bayyana dujal sunanta karamar alama, dukkan alamar da za ta biyo bayan bayyana dujal sunanta babbar alama. To mahadi zai zo bayan dujal ya bayyana, ina fata mun fahimta. Sai mahadi ya zo, sannan kuma sai annabi Isa ya sauka. Za su yi zamani su uku a lokaci guda, wato da sharru khalqillah da kuma khairu khalqillah a lokaci guda. To hadisai sun nuna haka cikin sunan, kamar sunan na Ibn Majah da sauransu, waɗanda suke nuna tabbatattun hadisai. Kuma kamar yadda na faɗa, zuwansa alama ce ta cikin alamomin tashin kiyama, kuma zai bayyana daga cikin kasashen gabas, ba iyakance garin ba. Amma kaga waɗansu daga cikin ƙungiyoyi na musulunci irin Shi'a, su suna da mahadinsu wanda ya sha bamban da manzon Allah ke bayyanawa cikin hadisin nan. Shi tun an riga an haife shi tun wajen shekara 1000 da ta wuce, yadda suke cewa. To lokacin da aka haife shi, to sai duniya ya kasance a lokacin nan ba ta da datti a cikinta da yawa. To shi ko mai son kawo gyara ne, to sai ya ɓuya, ya shiga cikin wani sirdaf. Sirdaf shine kurfi, wato rami da ake yi a ƙasa, sai a rufe shi sai daidai yar kofar shiga wadda a iya shiga ko a fita idan ana so. To ya shiga ciki ya ɓuya a wani gari da ake kira Samirra a ƙasar Iraki. Ba zai fito ba sai ranan da duniya ta cika da barna sannan ya fito. To a wurin masu wannan aƙidar, da sallar juma'a da jihadi duk bai halatta ba idan an yi sai ranan da shi mahadin ya fito sannan za a yi su. Har sallar jam'i ma duk ba dole bace ba, dan ana yi ne bayan imami ma'asumi, shi kuma shine imami ma'asumi tsararre wanda baya zunubi sai ranar da ya fito. To wannan mahadin su daban, shi an ci kenan. Amma mahadin sunna shine wanda na fara bayyana muku, wanda hadisan manzon Allah suka nuna yana cikin zurriyan ahlul bait, kuma shi ba ma'asumi bane, ba wani dalili na shari'a da yace ma'asumi ne. Salihin bawa ne, adali ne, nagartacce ne, nagari, kuma zai zo ya kawo gyara. A wurin masu aqidar waccan ta cewa mahadin su na can a boye, su suna ganin ma daga cikin abin da zai gaggauta fitowarsa mutane su yawaita barna. Da haka akwai waɗansu daga cikin